Murna muke yi ‘yan ma'ahat katibu muna murna da hafizai na alƙur'ani da sauka ta alƙur'ani littafin sanurin lahi. Murna muke yi ‘yan ma'ahat katibu muna murna da hafizai na alƙur'ani da sauka ta alƙur'ani littafin sanurin lahi. Murna muke yi ‘yan ma'ahat katibu muna murna da hafizai na alƙur'ani da sauka ta alƙur'ani littafin sanurin lahi. Bismillah sarki na Allah Ubangiji mai mulki, Rabbaina ka ƙara salatinka wurin Habibu ma'aiki, dan Amina zababban Allah shugabanmu mai kyana aiki, ya Rasulillahi kai na rike Habibullahi. Murna muke yi ‘yan ma'ahat katibu muna murna da hafizai na alƙur'ani da sauka ta alƙur'ani littafin sanurin lahi. Bani kyale duka sahabbansa dole ne na yabe su, sun yi hidima kana addinin na Ubangiji a gare su, kamar Abubakar, Umar, Usman da Ali dukkaninsu, Rabbana da ɗan ƙaunarsu don bawanka Abdullahi. Murna muke yi ‘yan ma'ahat katibu muna murna da hafizai na alƙur'ani da sauka ta alƙur'ani littafin sanurin lahi. Bani kyale shak Tijjaniya kula basi na gaishe ka, har ma da shak Ibrahim Barhama dole ne na yabe ka, ya shak Ati kusan ka ya zama dole ne na sako ka, har ma da shak Malam Adam Katibi za na yabe ka, sun so manzan mu dole na yabe su bayi na Allah. Murna muke yi ‘yan ma'ahat katibu muna murna da hafizai na alƙur'ani da sauka ta alƙur'ani littafin sanurin lahi. Na sako shak Malam Adam Katibi mai ƙaunar mu, ka yi ƙoƙari sosai sannan ka yi taimako a gare mu, ka yi ne silar samun ilimin mu baya kai a gurin mu. Allah ya biya ka ya bar ka da ɗaha Saifullahi. Murna muke yi ‘yan ma'ahat katibu muna murna da hafizai na alƙur'ani da sauka ta alƙur'ani littafin sanurin lahi. Ɗaliban ma'at mun yi kuce wajen yaban ka da sanka, har maulud muke yi domin kai aminin lahi yarda mu ganka. Katibi akwai mu da kwazo tarbiyya da san mai maka, mun san mun dace don muna san Rasulillahi. Murna muke yi ‘yan ma'ahat katibu muna murna da hafizai na alƙur'ani da sauka ta alƙur'ani littafin sanurin lahi. Muna san Rasulillahi, muna san Kanurillahi, muna san Habibullahi, muna san ka Khairullahi, muna san Rasulillahi, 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 Muhammadu Rasulillahi. Murna muke yi ‘yan ma'ahat katibu muna murna da hafizai na alƙur'ani da sauka ta alƙur'ani littafin sanurin lahi. Ka yarda da mu mai maka, ka yarda mu na ƙaunar ka, ka yarda mu so ka mu ganka, ka kalle mu ya mai maka, ka yarda mu so ka mu bi ka, mu so ka mu bi ka, mu so ka mu bi ka, farin cikin mu manzai na Allah. Murna muke yi ‘yan ma'ahat katibu muna murna da hafizai na alƙur'ani da sauka ta alƙur'ani littafin sanurin lahi. Jinjina muke yi malaman mu gare ku duk mun samu, tarbiyya da kwazo hankali mu gare ku duk muka samu, Rabbu shi za ya biya ku komai da kuka yi a gare mu, Rabbu za ya biya ku don kuna taimako wallahi. Murna muke yi
ka daɗa hannurin lahi. Murina nike yi yan ma'ahat katibu muna murna da hafizai na alƙur'ani da sauka ta alƙur'ani littafin sanurin lahi. Malam Abdulhadi gai da kai rabu shi za ya biya ka. Malam Ali a gai da kai kana taimako sannunka. Malam Awwal gai da kai jinjinar yabo an baka. Malam Yahya gai da kai rabu shi za ya biya ka. Malam Kansusa a gai da kai kana taimako ba shaka. Malam Amina a gai da kai kana kokari sannunka. Malam Shayya a gai da kai mun yi jinjina a gare ka. Malam Mubarak gai da kai sannunka mu muna gaishe ka. Malam Tasi'u gai da kai kana taimako ba shaka. Malam Abdulhadi gai da kai muna jinjina a gare ka. Malam Abba a gai da kai muna godiya a gare ka. Malam Ali Ankul Haidar muna jinjina a gare ka. Malam Suraja a gai da kai mu gare ka sai san barka. Malam Abubakar Babaliya sannin ka mu muna gaishe ka. Malam Mujahid gai da kai lambar yabo duk an baka. Malam Abdulbasi gai da kai mun yi jinjina a gare ka. Malam Musa gai da kai muna godiya a gare ka. Malam Mansur gai da kai muna jinjina a gare ka. Malam Sinusa gai da kai mu gare ka sai san barka. Malam Miftawa gai da kai mu gare ka sai san barka. Malam Sani a gai da kai sannin ka mu muna gaishe ka. Malam Juwaira gai da ke kina taimako ba shaka. Dukan mu muna gaishe ku, muna gaishe ku, muna gaishe ku, muna godiya wallahi. Murina nike yi yan ma'ahat katibu muna murna da hafizai na alƙur'ani da sauka ta alƙur'ani littafin sanurin lahi. Sai sunan mahaddatan mu wanda sun yi kokari ba shakka. Yahaya Abubakar Gura kana da kokari tarbiya. Umar Musa Abubakar kana da kokari da biyayya. Abdulmalik Abubakar Sulaiman kokari sabta tarbiya. Aisha Adam Abubakar kina da ladabi da biyayya. Dukan mu muna yin murna, muna taya murna, muna yin murna, muna farin ciki wallahi. Murina nike yi yan ma'ahat katibu muna murna da hafizai na alƙur'ani da sauka ta alƙur'ani littafin sanurin lahi. Sai masu haddari izifi 30 bana shaka. Nazifi Ismail Muhammad kana da kokari ba shaka. Hannafi Haruna Jafar kun kokari za a faɗe ka. Umaima Abubakar Abdallah kun kokari kin fita zaka. Bilkisa Ashir Sani kina da kokari ba shaka. Bilkisi Ismail Abubakar kokari sa fita ba shaka. Bilkisi Dayyab Ibrahim kina da kokari tarbiya. Aisha Muhammad Bello kokari sa fita da biyayya. Dukan mu muna yin murna, muna taya murna, muna yin murna, muna farin ciki wallahi. Murina nike yi yan ma'ahat katibu muna murna da hafizai na alƙur'ani da sauka ta alƙur'ani littafin sanurin lahi. Laliban mi ya sauka zan zayyana muku don ku shaida. Aliyu Abdulhamid Yunus kokari tarbiya ba shaka. Abubakar Yunusa Alhassan kokari tarbiya ba shaka. Abubakar Musa Abubakar kokari tarbiya ba shaka. Abubakar Salis Abdallah gullar da biza faɗe ka. Abba Abubakar Sa'idu kun tarbiya za sako ka. Hassami M Hadi Idris ana da ladabi da biyayya. Harisu Bello Abubakar ana da kokari tarbiya. Ilyas M Ilyasu kana da ladabi da biyayya. Najib Salis Ibrahim kana da tsafta tarbiya. Nazifi Salis Abdallah kana da tarbiya mun shaida. Saminu Alhassan Usman
kokari mun maka shaida sama Salisu Abdallah kana da kokari mun shaida Usman Abubakar Sa'idu kana da ladabi mun shaida Husaini Sulaiman Mu'azu kana da kokari ba shaka Umar Abdallah Usman wanda ya zaɓe ka Yahaya Ibrahim Abdallah ladabi za a sako ka Zulkifil Abdurrahman Yusuf kokari ladabi ba shaka dukan mu muna yin murna muna taya murna muna yin murna muna farin ciki wallahi murna muke yi yamma a hatkatibu muna murna da hafizai na alkur'ani da sauka ta alkur'ani littafin sanurin lahi Aisha na fi wa Adam kina da tarbiya mu shaida Aisha Abubakar Ibrahim kokari an miki shaida Aisha Rabi'u Sulaiman kun sabta duk mu shaida Aisha Hudu Umar wallahi da bi zami shaida Amina Hafiz Yaku kina da ladabi da biyayya Amina Usman Ahmad kina da sabta da biyayya Asma'u Ashur Sani kina da kokari tarbiya Asma'u Husaina Alhassan kina da hankali da biyayya Bara'at Ali Salis akwai kwazo gaki da tsafta Fatima Rabi'u Sulaiman kokari kin cire tuta Fatima Yahaya Adam kula da bi dukkin yirata Fatima Ahmad Abdallah kun zabuta za a sakota Fati Muhammad Abdulkadir kokari kin cire tuta Hawa Kabira Hamza kina da kokari ba shaka Hawa Muhammad Abdulkadir kokari kin fita zaka Hassana Salis Abdallah akwai sabta da san mai maka Husaina Salis Abdallah kina da sabta ba shaka Hassana Aminu Abdallah kun tarbiya akwai ki da himma Husaina yan Mahadi Idris kun sabta mun miki shaida Khadija Salis Abdallah akwai biyayya sosai ma Khadija Ismail Muhammad kokari akwai ki da himma Khadija Idris Muhammad akwai tsafta sosai ma Khadija Sa'ida Aliyu mun tarbiya mun shaide ki Khadija Ibrahim Muhammad ku tsafta za sakoki Khadija Abubakar Usman kula da bi mun shaide ki Khadija Jibril Usman kina da ladabi da biyayya Khadija Ahmad Usman kina da tsafta da biyayya Khadija Alhassan Usman akwai kwazo da biyayya Maryam Yahaya Usman kina da kokari tarbiya Maryam Abdurrahman Isa kina da tsafta ba shaka Maryam Muhammad Ilyas ku tarbiya kin fita zaka Masura Sulaiman Salihu akwai kwazo da san mai maka Maimuna Abdullah Sa'idu kina da ladabi ba shaka Nafisa Rabi'u Muhammad kina da tarbiya mu shaida Nafisa Abdullah Abubakar ku tsafta mun miki shaida Naja'ati Musa kokari zami shaida Na'ima Adam Jibril kina da hankali mu shaida Rukayya Kabira Hamza kokari kin cire tuta Rukayya Adam Abubakar mun tarbiya kin cire tuta Salama Sulaiman Mu'azu Gulbiya kin cire tuta Sadiya Hudu Sulaiman kokari kin cire tuta Sadiya Umar Abdallah kun tarbiya mun shaide ki Suwaiba Ibrahim Zakari kun sabita za a zakoki Turayya Yakuba Adam kokari mun shaide ki Shamsiya Abubakar Ibrahim kun tarbiya mun shaide ki Shamsiya Yusuf Sulaiman kina da kokari ba shaka Zainab Sadiq Umar kokari sabita da biyayya dukan mu muna yin murna muna yin murna muna taya murna muna farin ciki wallahi tammat bihamdillahi zan dakata nan huta ni da na yi wannan bege Shamsiya Yusuf ta Rasulu yar makarantar ma a Hasheg Adam sosai ma Dabbai na ka samu mu dace ka samu mu dace ka samu dace ma asalam ina ta
taya murna. Murna muke yi yan ma'ahad katibu muna murna. Da hafizai na alƙur'ani da sauka ta alƙur'ani littafin sanurin lahi. Murna muke yi yan ma'ahad katibu muna murna. Da hafizai na alƙur'ani da sauka ta alƙur'ani littafin sanurin lahi. Murna muke yi yan ma'ahad katibu muna murna. Da hafizai na alƙur'ani da sauka ta alƙur'ani